mutanen tamaya da kewe assalamu alaikum lalle abun farin ciki ne mu zo nan garin na tamaya mu iske amina arziki masu ba ma jami'ar pende tarayya goyon baya iye da ko ina mu samu irin wannan tarbin mu iske ku cikin lahiya cikin koshin lahiya mu zo cikin wannan faraha ashe kenan dole mu ma Allah godiya jama'a da sunana da suna abokaina wanda muke tare cikin wannan tahiyya muna muku sahihiyar godiya da wannan tarbiyyar naku mai armashi da kuka mumu mun san da tun da sahe kuke tsaye nan kuna jiran mu zo gashi nan duk da ranar da ake yi kuka sa domin ku mumu marhaba kuma ku shurare mu jama'a Allah ya muku albarka Allah ya ƙara muku albarka wannan zauwar tamu tana cikin tsarin da muka tanada na bayan da na bar aikin gwamnati a matsayina na shugaban jami'ar PND tarayya in zagaya cikin ƙasa in je duk inda amina arzikin mu suke cikin komin don mu kai gaisuwar tarayya na zo ne don in gane ku na zo don ku gane ni na zo don mu ƙarfafa sanayya ta alheri wanda take tsakanin tamaya da pende tarayya irin wannan zauwa mun saba yin ta mu a tarayya domin mu masu gamnanmu muna so kowane lokaci mu iya zauwa mu ce musu mun gode da wannan gamnan da kuka nuna mumu wannan zauwar tamu tana cikin al'ada ta tarayya na lokaci zuwa lokaci shugabanta ya zagaya ya je har wurare masu nisa don ya ga jama'a don su gane shi don ya gaida su don a ƙarfafa alaƙa tsakanin jam'iyya da jama'a maksudi na biyu shine mu zo mu shurari wakilanku dangane da irin alƙawulla da president Isuhu Muhammadu ya ɗauka yau shekara mu goma muna mulki shekara goma mun yi aiki president ɗin ku tazu ya yi zance amma bai yi shi dalla-dalla ba ya yi yabo aikin da president Isuhu ya yi ko ba komi alhamdulillahi wannan babbar buƙatar kuku wanda muka san da isa ta hanyar nan tsakanin tawa da agades alhamdulillahi yanzu an cimma wannan guri an biya muku ita saboda yau da kwana uku president Isuhu ya zo nan ya aza birgi na fari na muku hanya abinda kuka sani an rigaya hanya tsakanin agades da mararraba ta ingal yanzu haka za a yi hanya wanda za ta taso daga tawa ta zuwa balak akwai kudin da za a yi hanya mai tasowa daga balak zuwa nan tamaya da hanya mai tasowa daga nan ta je mararraba kenan wannan babban koke da muka san ku da shi alhamdulillahi za mu raba ku da shi daidai niyya da president Isuhu ya ɗauka daidai alkawalin da ya muku jama'a yan uwa mun san da shekara goma na an yi aiki a fanni masu yawa da suka shahi ilimi da suka shahi zancen ruwa na jama'a da na bisashensu da suka shafi electricity da suka shafi kiwon lahiyar jama'a da tallafi da ake ba ma talaka na cimaka da ake kawowa ake saida ta da rahusa da tallafi da ake ma makiyaya ta hanya
Chima kambisa sheda ake kawa aseda ta itama da rahusa wannan zawa kuma take ba mu dama mu shurari koke kokin ku koda ba isu ba dazu a rubuta mu musu kuma in kampani na zabe ya tashi za mu iya bada amsa daidai niyya da muka dauka daidai babban niyya wanda kuka san tarayya da isa na amma talakawa aiki insha Allah jama'a ƴan uwa mutanen tamaya dazu president ɗinku ya ga mumu irin ƙuri'un da muke samu nan Allah ya muku albarka saboda suna da yawa alhamdulillah wannan ya nuna cewa al'umma anan kumin ta tamaya dukansu kabilu da jagorori da manyan mutane da kowa yau kanku ya haɗu kun shiga jami'ar pende tarayya kun kama ma president isubu wannan babba alheri ne saboda za ku ci moriya irin wannan haɗin kai president ɗinku ya yi alƙawari ce mini ya yi tazu da français wannan alƙawulla wannan ƙuri'un ya ce mini da muka baku a zaɓe na 2016 su ne kuma za mu baku a wannan zaɓen da yake gabanmu Allah ya muku albarka da wannan kyakkyawar niyya kuma ni da na san ku na yi imani wannan alwashin da ya yi za ku cika shi jama'a kenan dole mu muku godiya kuma abinda nake so ku sani insha Allahu mu ma za mu nuna muku diyauci kamar yadda kuka nuna mu kamna haka za mu nuna muku kamna kamar yadda kuka kula da mu haka za mu kula da ku abinda ya saura shine mu yi fatan alheri fatan zaman lahiya fatan arziki kuma Allah ya bar wannan kamna da take tsakanin tamaya da pende tarayya ƴan uwana mutanen tamaya na yi farin cikin wannan zawwato na ji daɗin zawwan nan na ji daɗin wannan tarbin da kuka mini na ji daɗin magana da president ɗinku ya yi wanda kuma na yi imani da ita Allah ya bar zaman tare na gode muku jama'a.